Me gidan nan nake so ka je ka sato miliyan 10. Ni fa mai gida ka daina kallo na ka sa ciki na ya zube. Ni mai gida goruba nake so. Bari je can zo miki gorubar. Tsaya ma na canza kankana nake so. Bari je can zo miki. Ka tsaya. Biredi nake so. Bari je can zo miki. Ni na fasa. Ni miliyan 1 za ka ba. Miliyan 1? Bari je yi ihu in tsallan baɗake arba mana gado sai in kawo miki miliyan 1 shikenan. Ni ba ma na so. Gidan nan nake so ka je ka sato miliyan 10. Lafa a huce haka. In ba ka ban kashe kaina. To idan kika kan naki wallahi. Lafa a huce haka. Lafa. Daga yau babu ni babu kai ka siyaye ni. Ai mangarocin zuciyata, alayan zuciyata, kankanan zuciyata. Wato ina kaunar ka fa a duniya kai kadai gayya. A zuciyar zuciya na kai kadai kake zaune. Ai baka gane bane. Da mun san makiya da ke shirin haɗa mu. Yanzu fa na gane. Gaskiya kai kadai nake so a birnin zuciyata. Miƙo su. Kamar ya miƙo su. Dama tunani nake cewa ba su kai 10,000 ba amma yanzu sun cika cicip dan haka ki miƙo su. Ban gane lissafi ba. Ai na gama karanta wannan kuɗaɗen. Wallahi sai an jima. Kar ka sake ka biyo ni, in ka biyo ni wallahi zan maka ihu ɓarawo. Kana ƙara biyo ni zan ma ihu kwarto. Lafa. Ka rufa kanka asiri ka tsaya na riga na lissafa kuɗi. Lafa. Wace ce wannan? Wacce jakar ce wannan? Ina tambayar ka wacce jakar ce wannan naga Aisha har da love guda biyu. Ba tambayan ka nake yi ba? Oke ba za ka ban amsa ba ko? Ai da man tunda naga take-taken ka ina cewa ka turo na san wallahi tallahi da wata a ƙasa. Ashe Aisha ce Aisha har da love guda biyu saboda tsabar kai ya Allah. Waye kuma Nurul Hayati? Ka gane? Amin. Nurul Hayati. Ƙanin mama na ne fa. Ƙanin maman ku ne? An shi yake. Ni ma ita ba Aishar ƙanwar mama na ce. Ya Allah. Me yasa ya kira a irin wannan lokacin? Da Allah da Annabi yan comment section wai tsakanin maza da mata su waye suka fi wani yaudara? Ku sa min a comment section. Idan maza ne ku sa mana 1, in mata ne ku sa mana 2. Baby ka ci? Lafa. Wallahi ban ci ba. Ya magana soyayya ta? Babu isa kuma babu dalilin ta. Inna ma amuru. An ce ba a san ka kuma ba na son me san ka ana soyayya dole ne. Na tabbatar maka idan na aure ka zan iya kashe ka. Kina da wanda kike so? Ina ruwanka da wanda nake so. Gashi nan yazo dan halak. Lafa dana. Yanzu ke fi sabidillahi in ma za ki soyayya ai sai ki soyayya da wanda ya cancanta. Amma jibe shi kazami matsiyaci yazo sai hamami yake sai wari yake. Ya ishe ka. Sai bari ga yawa wanda baka sani ba. Da ba a san asalin balbele ba ya ji daga Saudiya take. A haka na ganshi nake so domin shi ya fiye min kai. To amma fi sabidillahi ga talauci ga muni. A haka nake son sa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya kyamata batun dan bashi da abun duniya. Bugu da ƙari Allah ya karama dan adam a cikin Alƙur'ani. Kai kanka baka san zaka yi haka ba. Uwar shugaban ƙasa ma bata san shugaban ƙasa za ta haifa ba. To bai kamata kare mutum ba. Kaga malam. Sannai. Ka bar kofar gidan nan. Shikenan. Allah ya bar ku tare. Amin. Baby ka ci? Wallahi ban ci ba. So mu je gida ka ci abinci. An gama. Lafa dana. A huce haka. Lafa.